ba kamar sauran al'ummu ba. Al'ummarmu ta musulmi muna da dokoki da ƙa'idoji waɗanda muke bi domin tabbatar da cewa muna ɗa'a ga mahaliccinmu Allah mai girma da ɗaukaka. Allah yakan azurta bayi da ni'imomi waɗanda su kansu ba za su iya ƙidayawa ba. Daga cikin ni'imomi mafi girma shine ya kasance ya yi ka a matsayin musulmin. Bayan ya yi ka a matsayin musulmin, ya sa kana daga cikin al'ummar wanda ya fi kowane annabi da kuma manzo da ya turo. Shine annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Kasancewar kana cikin al'ummar shi, ya kamata ka gane cewa Allah mai girma da ɗaukaka zaɓen ka yayi na musamman. Ka gane cewa kuma daga cikin abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci wanda idan har kana neman tsira sai ka rungume su, su ne kamar yadda muka sani Alƙur'ani da kuma sunnonin annabi sallallahu Alaihi wasallam. To shi wannan annabin namu ya kasance rayuwar shi abun koyi ne a gare mu. Domin me? Domin Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar mana da haka a cikin Alƙur'anin a wurare daban-daban. Daga cikinsu akwai inda yake cewa lallai babu shakka a tattare da manzo akwai misali wanda ya kamata a ce mun riƙa, kamar yadda Allah ya tabbatar mana a cikin suratul Ahzab. Ya ku uwa, annabin nan namu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi tattaki daga garin Makka har zuwa garin Madina. Wannan tafiya da yi, kamar yadda dukkaninmu mun sani, tafiyar da ake kira hijira kenan. Kuma sai ya kasance cikin ikon Allah ya sa kalanda da ƙididdiga namu na musulmi muna amfani da hijiran annabin ne sallallahu Alaihi wasallam. Akan fara daga watan Muharram, kamar yadda shi Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa watanni a wajen Allah guda 12 ne, a ƙare da watan Zulhijja guda 12 kenan. Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, sannan Zulhijja. Waɗannan su ne watanni guda 12. To cikin ikon Allah yanzu muna shirin kammala watan Zulhijja na shekara 1446 bayan hijiran annabi sallallahu Alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Abin nufi, za mu shiga shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu Alaihi wasallam, nan da 'yan kwanaki. Wannan yana nuna mana cewa za mu shiga sabuwar shekara kenan. To amma mu ba kamar sauran al'ummu ba ne, ko in ce ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, da kuma waɗansu waɗanda suke ikirarin waɗansu addinai ma. Su kamar yadda muka sani suna taya junansu murna wajen shiga sabuwar shekara. Amma mu a matsayinmu na musulmi ba murna za mu yi ba, ƙididdigar rayuwarmu za mu yi. Mu duba mu gani shekarun da muka yi a baya mun taɓuka abin a zo a gani. Shekarar da take shirin fita ko shekarar da ta fita, me muka aikata na ayyukan alkhairi? Waɗansu laifuffuka muka guje mawa, sannan kuma waɗansu laifuffuka ne muka aikata da suke buƙatar tuba. Mu ƙara hankalta, mu ƙara yin nazari kan cewa lallai fa ƙabarinmu ya kusance mu, kuma mu ma mun kusanci ƙabarin namu. Don haka ba abin murna ba ne, abin zama ne ka sake shiri, ka ɗaura ɗamara, ka shirya wa haɗuwarka da mahaliccinka.
mu gane cewa idan Allah ya baka abu to ka gane cewa zai tambaye ka. Allah ya tabbatar mana ai a bisa kowace ni'ima da na muku wallahi sai na tambaye ku. Don haka ni'imar aron rayuwa da Allah ya baka wanda waɗansu ba su samu ba a ƙare wannan shekarar da su ba, kuma kai sai ya kasance kana daga cikin zaɓaɓɓu, ka gane cewa za ka amsa tambayoyi dangane da waɗannan kwanaki da kai wanda su waɗancan ba su yi ba. Don haka sai nake gani mai hankali shi ba zai tsaya yana murna ba, ƙididdiga zai yi. Na farko dai ya gode wa Allah. Godiyar Allah kuma tana da ƙa'ida kamar yadda muka sani a musulunci. Idan Allah ya ni'imta ka, abin da yake so na farko ka fara yi shine ka yi ikirari a zuciyarka, ka tabbatar wa kanka kana da yaƙinin cewa Allah ne ya maka, ba wayanka ba ne ka iya kai wannan shekarar ƙarshenta. Wani kuma da ya mutu ba wayan shi bane, ba zaɓin shi bane, ko kuma ba rashin wayan shi bane, Allah ne ya zaɓe shi. Saboda haka ka ƙudurta a zuci cewa Allah ya maka wannan ni'imar. Abu na biyu kuma sai ka gode wa Allah. Abu na uku sai ka fara nazarin me za ka yi wannan shekara da ta shigo domin ƙara samun ƙauna da kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Waɗannan su za su tabbatar da ka gode wa Allah, amma ba ka tsaya kana murna, kana yanka kek ko kuma kana waɗansu abubuwa wanda abin da aka san wasu addinai suke yi kenan. Don haka irin murnan da ya kamata ka nuna shine ka ƙara kusanci da Allah, ka kuma wa kanka hisabi tun gabanin a tsiye ka a maka hisabi, kamar yadda Umar ɗan Khattab ya ba da shawara kenan. Don haka ya ku uwa, zan rufe da ita shawarar Sayyidina Umar ɗin wanda yake cewa ka wa kanka hisabi tun gabanin a gurfanar da kai domin yi maka hisabi, ka wa kanka ƙididdigan ayyuka tun gabanin a ƙididdige maka su. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu, ya yafe mana kurakurai, sannan ya samu na daga cikin waɗanda za su taɓuka abin arziki a cikin wannan shekara da muke shirin shiga. Assalamu alaikum.